sirrin kaliki ne. Daban a daban ke shugaba ne, idan aka juya rayuwa ne. Ba a sanin sirrin cikin ta batula hakikar shugaba ne. Karima ta ce farkon misali, mai girma ainul jamali. Ke da ce ko ba dalili, ke da ma'aiki duk guda ne. Abiya ya ce mata zuciyarsa sai ta gyara hakikaninsa. In ta wace ba bayani ba makalan zuciya ne. Annabi ya ce du jikinmu akwai wata tsoka rayuwarmu. Idan ta gyara dukan jikinmu du ya gyara kawai mu gane. Gane faɗi mace misali, ainihin annabi ya wakili. Mai matsayi sirrin buwayi ta ƙarshen nema ainihi ne. Kana ta zo a jinin jikinsa ta ratsa kashi har jejiyarsa. Sai ta zama ruhin cikinsa, Karima dan ita shugaba ne. Sai ta zama sirrin cikinsa, ke jujjuya ta sarrafinsa. A can ya kira ta diyarsa umma, dan mu sani kowa ya gane. Sai ta zama ita ce Karima, Azima Latifa ya ce Salima. Mai rama ya kira Batulu, musarramar kuma shugaba ne. Ta nashe farkon nubuwa, sai ta zama ƙarshen tahowa. Sirrin annabi ne Azima, Karima mai kura duk isa ne. Ya asalin biyayya, kan farko ita ce wilaya. Ya makurar kuda mai misali, girma ya kare ake ne. Ya madahura majinkinarmu, na na Batula madakatarmu. Ya sirri ƙarshen kusancin tabaraka Allah kaliki ne. Tun can kika kagi mulki, sai kika yau matsayi mataki. Sai kika yau girma mukamai buwaya mun san ke daban ne. Sai kika canja sifar cikinki, sai kika ɓoye hakikaninki. Sai kika koma nuru sannan kika yi haske mai walwali ne. Sai nan take da zo da Allah ta ɓoye hakikanin ta kala. Ta ce ita ce farko da ƙarshe ba a sanin ta ainihi ne. Sai ta buwaya wanga siffar, da kita ce mun kulle kofar. Ba masani ba mai fahimtar mun yi shiru dan kaliki ne. A hasken sai ta zama Habibu, na filin nan shine na gaibu. Ashe ita ce da ta canza siffa ta koma annabi shugaba ne. Ta sauka maka ta wuce Madina, suka yi ta zama suka kama murna. Suka yi tsalle suka kama shewa, suna ta kasidu zahiri ne. A Makka ta zo bi dan mu gane, Fadima annabi shugaba ne. A zahiri sai ta taho a yarsa ta koma ruhin shugaba ne. Da ta yi sufa a ikaninta, Zara ta buya cikin kamarta. Sai ta taho sirri a sirri,